أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يومكما ɗaya ga watan hudu shekara ta 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salam wanda ya yi daidai da 18 ga watan sha'abana hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442 Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira Allah ya sa alƙur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. To ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i muna nan a suratul baqara aya tana za mu tashi aya 135 kamar yadda malam Idrisu Abubakar zai karanta menene Allah ya ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقالوا سو يهودا ونصارى sun ce kunu ku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kai da mabiyanka ku kasance hudan yahudawa au nasara ko ku zama nasara. Ƙungiyar Yahudawa sun faɗi wannan magana, ƙungiyar Nasara sun faɗi wannan magana, sun ce ku zama Yahudawa ko Nasara ta haka du sai ku hau kan shiriya. Wato sai wanda ya Yahudanci, wanda ya yi Nasaranci shi ne kan shiriya, in ji wannan ƙungiya guda biyu. Kul annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu bal ba za mu Yahudanci ko Nasaranci ba. millata Ibrahim hanifa wato maf'ulun li fi'lin mahdhufin taqdiruhu nahnu nattabi'u millata Ibrahim hanifa mu za mu bi addinin annabi Ibrahim hanifa ai musliman wato musulmi annabi Ibrahim musulmi ne addinin sa musulunci wa ma kana annabi Ibrahim bai kasance minal mushrikina daga cikin mushrikai waɗanda suka rarraba addini ba sai ya ce قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون Allah ya ce ku dai ku ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai da mabiyanka amanna billahi ku yahudu da nasara ku ce kun yi imani da Allah wa ma unzila ilaina da abinda aka saukar muku ku annabi Muhammadu kai sallallahu alaihi wasallam kai da mabiyanka ku ce amanna billahi mu dai ba za mu yi addini da yahudanci da nasaranci ba ku ce amanna billahi mu mun yi imani da Allah wa ma unzila ilaina da abinda aka saukar mana shine alqur'ani wa ma unzila ila ibrahima da abinda aka saukar wa annabi ibrahim shine sufi ibrahim wa isma'ila da abinda aka saukar wa annabi isma'ila dan annabi ibrahim wa ishaqa da abinda aka saukar wa annabi ishaqa dan annabi ibrahim wa yaquba da abinda aka saukar wa annabi yaqubu jikan annabi ibrahim wal asba'i da jikokinsu wato irin su annabi Yusuf irin su annabi wato Musa da Haruna wa ma utiya Musa ku ce mun yi imani da abin da aka ba annabi Musa shine at-Taura wa Isa ku ce mun yi imani da abin da aka ba annabi Isa shine Injila
wa ma utiyan nabiyuna kai da kaf abinda aka ba annabawa na littattafai min rabbihim daga ubangijinsu dumin yi imani da shi kuma ku ce annabi Muhammadu kai da jama'arka mu la nufarriqu baina ahadin minhum ba za mu raba tsakanin ɗaya daga annabawan Allah ba mu zabi wanda muke so mu ce mun yarda da shi ba mu yarda da wannan ba kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi ba su yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu annabi da mutanen mu ba ma yi irin wannan wa nanu lahu muslimuna ko mu musulmi ne ga Allah mun mika wuya har ka mu sai abin da Allah ya ce sai ya ce masa فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم wannan shine aka umurci annabi sallallahu alaihi wasallama ya maida matani ga kungiyar Yahudawa da Nasarawa kungiyar Yahudu da kungiyar Nasara su kansu ba su yadda da kansu ba wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in idan ka yadda da addinin ka to baka da haushin kowa sai kudu ka kama amma in kaga kana jin haushin wannan kana jin haushin wancan kuma ka hana kanka sakewa kai baka tsaya kai naka ba kuma ka damu da na wani a to akwai matsala addinin ka tabarbare yake yan uwa musulmi shi musulmi salimul qalbi zuciyarsa babu hikidu babu mugunta babu keta babu kiyayya ga wani addini sa kawai yake kuma komai zaka ga je kai bai damu ba amma in kaga mutum yana damuwa da kansa kuma ya damu da wani to yana tare da matsala ɗan uwa musulmi wannan aqida ce ta Yahudawa Allah ubangiji ya kare Allah ya ce annabi Muhammad idan ka faɗa wa Yahudawa da Nasara haka fa in amanu idan su ma sun yadda sun yi imani sun ba da gaskiya bi mithli da kwatankwacin ma amantum bihi abin nan da kuka yi imani da shi unzila ilaina wa umma unzila kaza har zuwa wannan wuri inda sun yi imani da irinsa to faqadihi ta dawo ka ce musu a lokacin ne suke kan shiriya wa in tawallahu in sun juya baya suka ce basu yadda da wannan tsari ba to ka kyale fa inna ma hum fi shiqaqin zaka gansu suna cikin sabani wannan ya zagi wannan wannan ya zagi wannan wannan ya kafurta wannan laka annahum ahlu jahannama kaman ɗan wutan jahannama kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha haka za su rayu wannan ya tsine wannan wannan ya kafurta wannan wannan ya la'anci wannan inji Allah subhanahu wata'ala to irin wannan aka kai wannan lokaci annabi Muhammadu da kai da sahabbanka ku ci gaba da addinin ku fasayakfikahumullahu da sannu Allah zai isar muku zai kare ku daga sharrin su wa huwa samiu domin Allah shine mai jin abin da kuke roƙon sa al-alimu masani da halayenku sai ya ce gaban sibghatallah na'am wa man ahsanu min Allah sibgha na'am wa nahnu lahu abidun sibghatallahi wato dan uwan millata Ibrahim bal millata Ibrahim shi ma sibghatallahi maf'ulun li fi'lin mahdhufin taqdiruhu ay nattabi'u sibghatallahi ma'anan sibghatallahi dinallahi mu za mu bi addinin Allah wa man ahsanu minallahi sibga daga cikin masu shirye-shiryen addini wa ya fi iya Allah shirye addini babu inna Allah tafa lakum ad-din magana ta kare fala tamutunna illa wa antum muslimun duk shirin addini mutum bai kai Allah iya shirya addini ba wa nahnu lahu abidun mu dai ga Allah abiduna masu bauta masa ne ay wahiduna mukhlisuna lahu ad-din masu bauta masa ne ko muna kadaita shi muna tsarkake addini a gare shi sai ya ce قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون قل كتير مسو يا رسول الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم ka ce musu atuhajjuna na za ku riƙa jayayya da mu fillahi ai Allahu lafzul jalalati qama maqamal mudadi ai atuhajjuna na fi dinillahi za ku riƙa mana jayayya a cikin addinin Allah da ya tsaro mana
wa huwa rabbuna alhali Allah shine ubangijinmu da ya halicce mu kuma shine abun bautan mu wa rabbukum kuma kanku shi ya halicce ku shine abun bautan ku to idan babu tsangwama tsakani kowa yayi nasa walana a'maluna addinin mu yana gare ni shine a'malu dinnan ai walana dinuna ai kaman lakum dinukum waliya dini to addinin mu yana gare mu walakum a'malukum addinin ku yana gare ku kowa in ya yarda da nasa yaje yayi babu tsangwama wa nahnu lahu mukan ga Allah mukhlisuna masu tsarkake shi ne ba za mu hada shi da kowa ba sai ya ce am taquluna inna ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbaq kanu hudan aw nasara yace mana qul a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah yace mana wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun irin wannan zarfafiya na Yahudawa da Nasara da suka ce kunu hudan au nasara ta tadu am ko kuwa ta kuluna ku yahudu da nasara kuna faɗa ne inna ibrahima lalle annabi ibrahim wa isma'ila da annabi isma'ila wa ishaqa da annabi ishaqa wa yaquba da annabi yaqubu wal asbada da jikokinsu irin su annabi yusufu kanu dukansu sun kasance hudan yahudawa ne au nasara ko nasara yaushe annabi Ibrahim ya zama ba nasare Isma'ila Ishaqa Yaqubu ai su bayan su ne nasara yazo nasara ya faru lokacin annabi Musa a Yahudi ya faru lokacin annabi Musa nasara ya faru lokacin annabi Isa a lokacin ba Ibrahim ba Isma'ila ba Ishaqa babu Yaqubu a duniya kai babu ma annabi Yusuf a duniya domin wala laqad ja'akum yusuf ko min qawli bil bayyinati kafin annabi Musa ya zo ma annabi Yusuf ya rasu shi ma wayannan duka babu to ta ina suka zama yahudawa yahudanci dai ya faru zamanin annabi Musa nasara ya faru zamanin annabi Isa kuma kafin annabi Musa ko annabi Isa ɗayan su yazo wayannan annabawa kaf ba sa nan to me ya hada su da yahudawa da nasara banda yahudu da nasara da ƙarya inji Allah subhanahu wata'ala ko suna cewa wato Isma'il Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaqubu da jikokinsu kanu sun kasance hudan au nasara Allah ya ce kul ka faɗa musu annabi wannan ƙarya da suka tafka ka ce musu a antum ku yahudu da nasara ku ne a alamu ai bidini haula'il anbiya'i ku ka fi sanin addinin waɗannan annabawa amillahu ko Allah bai turo su yace suka zama yahudawa da nasara wa man azalamu Allah ya ce ba mafi zalunci kamar wanda ake faɗan nan yanzu kamar wanda ya kirkiri ƙarya irin wannan yana jingina wa Allah mimman katama shahadatan kamar wanda ya koye wata shaida inda huda sannan wurinsa ya santa kuma ya zo ya koye ta kuma shaidan ta zo min Allah daga Allah at-taura ta bayyana wannan shaida injila ta bayyana wannan shaida kuma suka zo suka koye to ba wanda ya fi su zalunci inji Allah wa mallahu Allah bai zame bi ghafilin ai binasin a ce mai mantuwa ne bai son amma ta amaluna abinda kuke aikatawa ba Yahudu da Nasara wannan abin duk kare da yi ne sai ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum yace mana wala tusaluna amma kanu ya'malu tilka waɗancan ummatun al'umma da ku Yahudu da Nasara kuka yanka irin wannan ƙarya kuka ce Yahudawa ne da Nasara qad khalat kafin ku zo ma wannan al'umma ta riga qad khalat wa madat wa matat sun mutu sun wuce laha ma kasabat abinda suka aikata na aikin alkhairin su yana gare su walakum ma kasabtum kuma abinda kuka aikata yana gare ku kuma ko an je kiyama wala tusaluna ba za a tambaye ku amma kanu game da abin da suka kasance ya amaluna suke aikatawa ba wayannan ƙarya kuka yi ba su shafi yahudanci ba su shafi nasaranci ba Allah ya riga ya ce ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasaraniya walakin kana hanifan annabi ibrahim ba yahude bane ba nasare bane shi ba hanife ne annabi ibrahim bai wani addini sai wanda Allah ya tsara shine ba hanifin addini
musliman mu musulmi ne inji Allah don haka Allah ya karyata yahudu da nasara anan sai ya ce mana سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها ya ce mana قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم yanzu Allah ya fuskantar da mu maganar alƙibla kuma a cikin wannan alƙur'ani don lokacin makka ana zaune ga afara'aitumul lata wal uzza wa manata thalithatal ukhra wa'annan gumaka suna nan a cikin kuma ka'aba suke su ake zuwa a duba kaman alƙibla ga kaban amma su ake zuwa a durkusa ai ta kuka ai ta birgima a gaban su ai ta shafe shafe aka ce me yasa kuke haka itatuwan da kuka saro suka ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa suka ce yo ai ku ba ku gane bane su in ne za su kai mu kusanci zuwa ga Allah wa itatuwa to wannan abubuwa kaga addini ne ce wanda Allah ya bata shi na shirka don haka duk mutanen Makka lokacin suna irin wannan abu suna yin na Allah domin ko a lokacin wannan lokaci ana aikin haji ana dawafi ana kuma sallah aje a kafa goshi a ƙasa ai sallah amma kuma suna bautan gumaka shi yasa aka kira su mushrikai ma'anan mushriki wanda ya hada abu biyu a gu daya wannan shi ake kiransa mushriki to annabi sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin wanda Allah ya kare shi wato bai bauta wa gunki ba sallallahu alaihi wa sallama sannan mafi yawan annabawa haka Allah ya yi su ya tsare su tun asali wa innahum labinal mustafainal akhyari ya zabe su ya kange su ko a lokacin jahiliya ba su fada irin wannan abubuwa ba suna tafiya akan tsari suna tafiya akan nizami ko da ba a ba su addini ba akwai kariya da Allah ya ba su domin ya san su manzannin sa ne to Allah subhanahu wata'ala yake ce sai yaqulu sufaha'u da sannu wawayen mutane jahilai minan nasi daga cikin mutane za su rika cewa ma wallahum mi ya juyar da annabi da sahabansa an qiblatihim game da alqiblar su ta iyaye da kakanni allati kanu alaiha wanda iyaye da kakanni suka kasance a kanta an tashi an san lata an san uzza an san manata an san salisatal ukra to wayannan gumaka yaya akai su wayannan suka ware duk jama'an gari suna bautan su sun ki bautan su kuma maimakon su je su fiskance su sai aka samu wannan ɗakin aka ce ɗakin za su tsaya su fiskanta su yi addinin su ba wayannan gumaka ba to da sannu wawaye daga cikin wayannan jahilai mushrikai za su yi ta mamakin annabi da sahabansa sallallahu alaihi wa sallama su ce me ya juyar da su daga alƙiblar su ta iyaye da kakanu allati kanu alaiha wanda suka kasance a kanta Allah ya ce kul ka faɗa musu shi Allah da ya ce ku duba gabar ku fiskanci ɗaki ku yi sallah ko ku duba arewa ku fiskanci ɗaki ku yi sallah ko ku duba kudu ku fiskanci ɗaki ku yi sallah ko ku fiskanci yamma ku fiskanci ɗaki ku yi sallah gurgudun yadda Kaaba take wurin ku ka ce musu lillahi al-mashriq wal maghrib inda kuke fiskancin nan gurgudun yadda Kaaba take musu wato na Allah ne mafudan ranan da mafaɗanta da kudancinta da arewacinta duka na Allah ne ya hadi man ya sha'u Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama ya gwada masa daidai ila sira'in zuwa ga tafarki shine hanya mustaqimin miƙeƙiya inji Allah subhanahu wata'ala Allah ne ya umurce su wato su fiskanci wannan ɗaki na Kaaba sai ya ce وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن
كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم وكذلك kamar yadda kuka gani ya kai annabi da kai da sabanka ridwanullahi alaihim wato kamar yadda kuka ga an aiko annabawan nan duk da aka kirga kuma sun zo sun idar da sakonsu a mutanensu to haka nan kuma muka aiko ka kuma ja'alnakum muka sanya ku mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ummatan wata irin al'umma wasaɗan mai adalci wanda ta san ya kamata al'umma ta gari mutumiyar kirki litakunu shuhada'a don ku kasance masu shaida alal nasi akan mutane da suka wato wuce ku kafin ku zo a aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk annabawan da Allah ya ambata a cikin alqur'ani mutanen annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas sun shaida wannan annabawa sun idda sako ga mutanensu za su bada wannan shaida qur'anin su ya riga ya faɗa inji Allah subhanahu wata'ala bayan kun kafa shaida ku mutanen annabi mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa yakuna rasulu alaikum shahida shi ko manzon Allah ya kafa shaida akan ku ya bada shaida a wajen Allah ya ce ku musulmi ne mutanen kirki ga wanda ya musu da sunan addinin musulunci ga wanda ya mutu yana musulmi ko manzon Allah zai muku shaida a wajen Allah kyakkyawar shaida inji Allah subhanahu wata'ala wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha kuma ba mu dora ka akan alqiblan nan da ka kasance a kanta muka ce ga Kaaba addinin wato ga kakanka Annabi Ibrahim alaihi salamu da ya kafa wannan Kaaba muka ce ka dube ta ka bar gumakan nan ba mu yi haka ba illa li na'lama sai don mu tabbatar ai nara mu ga ko mu tabbatar mu ware man yattabi'ur rasula wanda zai bi manzon Allah inji Allah subhanahu wataala sannan mu ware mimman yanqalibu ga wanda zai juya ala aqibaihi akan digadigensa na da na bautan gumaka yayi tawaye ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma baya waɗannan mutane bi muke so mu tantance wanda ya bi manzon Allah shine mai imani wanda ya juya kan digadigensa shine kafiri mushriki wa in kanat lakabiratan in mukhaffafatun min athqilati bima'ana inna kenan lalle haqiqa kanat wannan alqibla ta kasance lakabiratan bubbace mai nauyi wanda aka saba a bauta wa lata da uzza rana a tsaka a zo a ce ayi watsi da su duka a juya musu baya a zo a bi wannan alqibla a dubi kaba kadai ayi sallah wannan abu mai nauyi ne inji Allah subhanahu wataala a wajen mushrikai illa alal ladina hada Allah sai dai wanda Allah ya shirye da shi wanda Allah ya shirye da shi gaba ɗaya zai ji hankali ya kwanta ya bi wa ma kana Allah bai kasance li yudhi'a imanakum zai lalata zai tozarta imanin ku ya kuma biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna Allah lalle Allah bin nasi game da mutane la ra'uhum mai tausayi ne rahimun kuma mai jin kai ya tsara muku wannan don ranar kiyama ya baku aljanna in kiyama ta tsaya sai ya ce قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kadi na raka kallo wa wajahika ya Rasulallahi, lalle hakika mu Allah, nara muna gani kuma mun gani, ta kalluba wajahika jujjuyawan fiskanka, kakure in sun zo suna faduwa gaban lata da uzza suna kuka, suna zuba ƙasa a kansu, kai kuma kana kyaman wannan abu, duk mun ga wannan annabi Muhammad. Annabi baya so ya sunkuya wa gunki, baya so ya bauta wa gunki tun zamanin wannan lokaci. Mun gani ko suna yi kai warewa kake baka haɗuwa da su to wannan abun duk mun gansu
mun ga jujjuyawan fiskan ka fis sama'i cikin sama kamar wannan abun bai hankalinsa bai kwanta akai ba ya kamata miya ya zai yi Allah ya ce karka damu falan walliyannaka lalle zamu juyar da kai qiblatan alqibla da zaka kalla tarbaha da wanda zaka yadda da ita ce Ka'aba ka dubi Ka'aba wacce Ibrahim alaihi salamu ya kafa yayin sallah ka dube ta kai sallah don haka ga umurni shine na farko walli wajhaka ka juyar da fiskanka shataral masjidil harami daura da masallaci mai alfarman nan Ka'aba in dai zaka yi sallah Annabi Muhammadu ka dubi Ka'aba kai sallah ta yi haka kowane musulmi wannan shine umurni na farko da na jam'i da na mufradi su biyar sune lokacin sallar mu a cikin alqur'ani duk wanda ya tambaye ka lokacin sallah da ya Allah ya yi umurnin nan sau biyar bai ƙara na shida ba shine muke sallah biyar ɗan uwa musulmi Allah subhanahu wata'ala yace wa haythu ma kuntum kuma mabiyan annabi duk inda kuka kasance tare da annabin ne ko ku ne kuna cikin makka ne ko kuna cikin ruwa ne ko kuna cikin tudu ne fa wallu wujuhakum ku juyar da fiskokinku dai sha'arahu daura da wannan masallaci a ko ina kuke a duniya shi yasa kaka muke kardadonta daga nan mu duba gabar idan ka duba gabar a Najeriya kai sallah sawa'un setin da za a dauki tab a auna goshinka zai taba Kaaba ko ya kauce mata ta nan ko ya kauce mata ta nan sallan ka tayi kaddado aka ce kai don haka daga nan Makka zuwa ba za ka iya goshin kai setin Kaaba ba don haka sai dai abin da hali amma da na'urori suka zo yanzu an kawo abubuwa ko wanda yan ajiye ma za ka ga kibiyar da za ta nuna maka da setin Kaaban kuma setin nata ne kware da gaske ilmi ya yaɗu ai kana budewa za ka ga kibiya ce za ta fito ta nuna maka da Kaaban tana tabawa kuma daidai din ne haka ɗan uwa musulmi ilmi ya riga ya yaɗu don haka ashe ɗan uwa musulmi ilmi ya riga ya bazu komai yanzu ana kirdata shi wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra wa innal ladina utul kitaba lalle su ma waɗanda aka ba su littafi yahudu da saran la ya'lamuna suna sanin annahu al-haqqu wannan alqibla gaskiya ne na rabbihin daga ubangijinsu domin ko su kakansu ne ya gina ta annabi Ibrahim alaihi salam ko su sun san gaskiya ne don haka batun nasu bai taso ba cewa a kalli wancan ko a kalli baitul maqdis su ma sun san wannan ita ce alqibla ta farko wannan ɗakin Kaaba inji Allah subhanahu wata'ala lalle sun sani la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allah bai zabe bi ghafilin marabtani ne a ce ya manta ko bai son amma ya amaluna abinda wato su yahudu da nasara suke aikatawa ba sai ya ce ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الله يقول ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية idan hujja ce da za a bayar a dubi Kaaba ai sallah ai ta tabbata yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina don haka ashe kenan Allah ya tabbatar duk duniya ɗakin Kaaba shine farkon ɗaki da aka ajiye wa mutane su je su yi ibada su samu lada shine na farko to tunda Allah ko yace awwala baitin kaga kenan kace an fara duba wani ɗaki na daban to sai ana bukatan aya shi ba ana bukatan aya da aya ta zo mun yadda amma in ba aya to ga aya inna awwala baitin wudi'a lin-nasi farkon daki a duniya da aka gina aka ajiye shi ga mutane je su yi ibada su yi aikin haji lallazi bi bakkata shine wannan da yake dakin makka la baitul maqdis ba wanda yake baitul maqdis ba domin baitul maqdis innan gina ta jikokin annabi Ibrahim suka gina to jikoki ko kafin su zo uba ya riga kaka ya riga ya tafi
ya gama aikin da ya gina Kaaba ya tafi, su daga baya suka zo suka gina masallacin Jerusalem na Isra'ila din nan da ake rigima a wajen Falastinawa. To yaushe ya zama alqibla bayan Allah ya ce inna awwala baitin, ashe wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin, Allah ya ce ya rasulullahi da zaka ba wa'anda aka ba su littafi yahudu da nasara ka zo musu bi kulli ayatin da dukkan dalili shine aya anan akan alqiblan nan da dakin Kaaba mata bi o qibla ta ba za su bi alqiblan ka ba, yahudu da nasara ba za su bi alqiblan ka ba annabi Muhammad. wa ma anta kai ma dama can baka zame bi tabi'in mai bi ne qiblatuhum na alqiblarsu ba. Waɗanda suka ce annabi Muhammadu da ya bi baitul maqdis yayi sallah, wannan aya ta ƙaryata su. wa ma anta kai baka zame bi tabi'in mai bi ne qiblatuhum na alqiblarsu ba. Kamar inda Allah ya ce la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ko ma abattu. Haka wannan aya take, annabi Muhammad bai bautawa gumakansu ba, su ba su bautawa Allah ba, mushrikai. Don haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ma anta kai baka zame bi tabi'in da matan mai bin qiblatahu alqiblan su ba. Don haka dangane da wannan aya to yaushe annabi ya duba baitul maqdis, wai farko ya duba baitul maqdis na kwana 20 ko da nawa ne yana sallah baitul maqdis. Annabi Muhammadu baya yin abu sai ya samu umurni daga Allah. Idan ba don ya samu Allah ya ce masa fa walli wajhaka shataral masjidil harami ba, ka juya ka kalli Kaaba kai sallah ba, to da sai dai yayi ta kalluba waje yake din kawai. Ai kaga gumaka ba su masa ba, amma bai kalli Kaaba ba ko? Sai da Allah ya ce fa walli wajhaka, ka juya ka kalli wannan ɗakin Kaaba kai sallah, annabi ya fuskanci ɗakin Kaaba. To kaga yanzu in an samu fa walli wajhaka shadaral baitul maqdis, ai an huta. To ai na kaje daga bakar hannasu, babu annabi bai bita ba. Wannan shine farkon alqibla, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bi. wa ma anta annabi Muhammad dama baka kasance bi tabi'i, wai annabi Muhammadu a sallan azhar ne aka juya ta, bayan an yi sallan baitul maqdis ana kallon baitul maqdis kwana ko 25 ko na nawa ne suka ce, to dan nan an yi ana sallan azhar suna kallon Qudus suna sallah, wai shikenan sai aka kawo wannan aya fa walli waje haka shi dal masjidil harami. Annabi an yi raka'a biyu ana kallon Qudus, to sai ya juya misali ana kallon yamma, ba yana gaba ba kenan, to kaga masu bin sa suna baya kaga ban da shi, to yanzu sai ya juya, da ya juya su kuma sai suka zaga shi kuma ta bayan sa suka sake juyawa, wai aka ƙarisa raka'a biyun kuma a Kaaba. To ina umarni na biyu na farko? Annabi baya abu sai ya samu umarni daga Allah, kuma mutum baya abu sai ya samu umarni daga Allah, anan ne za a biya ka. Idan ba maka umarni ba ana tsoron wa zai biya ka, ‘yan uwa musulmi. To don haka Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ma anta bi tabi'in qiblatahum. Yo ai ba su bi alqiblan kai ba ka bi alqiblan su ba, wa ma ba'duhum bi tabi'in qiblata ba'd. Shashin su ma ba sa bin alqiblan shashi. Yahudu bai yarda da Nasara ba. Nasara bai yarda da Yahudu ba, yanzu aka ce wa qalatul yahudu laysatin nasara ala shay'in. Ko ba haka bane? To yau annabi zai shiga cikin su. Allah ya ce a ba ai haka ba, su ma ba su yarda da junan su ba annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka irin wannan abin nasu annabi wala inittaba'ata ahwa'ahum, in ka bi son zuciyansu min ba'da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da yazo maka na ilmi, an turo maka alqur'ani gashi nan a hannunka, to idan ka bar qur'anin nan ka bi son zuciyansu, innaka lalle kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan a lokacin da ka bi son zuciyansu ka bar qur'ani da muka baka, lamina zalimin, ka zama daga cikin azzalimai. Wanda duk ya bar abin da Allah ya bashi kuma ya bi wani abu daban ka, ai shikenan zalunci ya tabbata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bi son zuciyar Yahudu da Nasara ba, alqur'anin da Allah ya bashi shine ya bi. Sai ya ce mana alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. na'am, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. alladhina atainahumul kitaba, amma waɗanda muka ba su littafi, mutane kirkin su fa yanzu ake magana, an gaba da na banzan su.
atainahumul kitaba ya'rifunahu suna gane annabi kama ya'rifuna abna'ahum kamar yadda suke gane ɗaɗansu. At-Taura da Injila ta siffanta annabi Muhammadu har ya kai ga inda malaman Yahudu da malaman Nasara za su taho annabi ya taho a hanya ba su san juna ba, in sun game da shi za su ce wannan shine Muhammadun nan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya, ya'rifunahu suna gane shi kama ya'rifuna abna'ahum kamar yadda suke gane ɗaɗansu saboda siffanta shi da At-Taura ta yi, saboda siffanta shi da Injila ta yi. Wa inna fariqan minhum, sai dai abun bakin ciki wasu yankin jama'a daga cikin su wanda ba na kirkin ba kuma la yaktumuna al-haqqa suna koyi irin wannan gaskiya, ga siffan annabi ga qur'ani ya bi siffanta shi a Taurat da Injila, amma sai suka koye suka ki fada wa mabiyan su inji Allah subhanahu wata'ala. La yaktumuna al-haqqa suka zo suna koye wannan gaskiya wa hum ya'lamuna alhali suna sanin wannan abun gaskiya ne, annabi Muhammadu gaskiya ne kuma shi ne. Sai ya ce, Alhaqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Allah ya ce, ya Rasulullahi nabiyallahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alqur'anin da muka baka, alqiblan da muka dora ka, alhaqqu duka gaskiya ne min rabbika daga ubangijinka. Kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko duk duniya ta ki, kai dai kan fala takunanna karka kasance minal mumtarin daga cikin masu shakka. Ko duk duniya ta ki Qur'ani, annabi Muhammadu bai shakkan alqur'ani. Ko duniya ta ki Kaaba, wato a matsayin alqibla, annabi Muhammadu baya shakkan alqibla, ita ce Allah ya dora shi akai. Yace wali kulli wijhatun huwa walliha fastabiqul khairat. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama ka ci gaba da addinin da muka dora ka, kar ka wai ga maganar Yahudawa da Nasara. Wali kullin kowanne ai wali kullin nabi wali kulli nabiyyin, kowane annabawa da muka aiko su annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mutanensu, wijhatun suna da jiha da Allah ya tsara musu, suna da umurni da Allah ya musu na su yi addinin su, huwa muwalliha wanda suke jibantan wannan jihar. Domin annabawan gaba ɗaya daga Ibrahim da jikokin annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim musulmi ne, ƴaƴansa musulmai ne, jikokinsa musulmi ne. Annabi Nuhu shi ya riga annabi Ibrahim, shi ma musulmi ne. Yace fa in tawallahu fa qul menene ka gani, yace fa in tawallahu ma sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah, inji annabi Nuhu yace umirtu an akuna minal muslimin. Ashe kowane annabi mun tsora shi kan addini wanda ya kai wa mutanensa shine musulunci, huwa muwalliha wanda yake jibantar wannan addini na tsari da muka basu. Ba abin da ya rage yanzu kafin ku zo ma addini an tsara shi, kawai ku yanzu fastabiqul khairati, kawai ku yi tsere wajen ayyukan alheri. Ga musulunci, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin haji, ga yin biyayya ga iyaye a kyautata musu, ga zamantakewa mai kyau tsakanin musulmi da musulmi, ga musulmi dan uwan juna a kyautata a zauna lafiya. Wannan kawai shine a gaban ku kafin ku zo ma addini. Allah ya ce na riga na tsara shi na kammala. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, barran wa jawwan wa bahran, a cikin sama kuke, a cikin tudu kuke, a cikin ruwa kuke, ya'ti bikumullahu jami'a, Allah zai zo da ku baki daya ranar kiyama. Inna Allah lalle Allah ala kulli shay'in, akan dukkan komi, min jam'ikum yawmal qiyamati, ne taro ku ranar kiyama, qadirun mai yawan iko ne, babu wanda zai ki zuwa. Sai ya ce ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام yace mana وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت, duk inda ka huta ya Rasulullahi, ta ko ina ka huta, kana cikin Makka ne, kana wajen Makka ne, duk inda ka huta, lokacin sallah yayi, fa walli wajhaka, ka juya fiskanka shaqaral masjidil harami, wato daura da masallacin nan mai alfarma, in Allah subhanahu wata'ala.
wa innahu lal haqq wannan shine umurni na biyu kenan ko wa innahu lal haqq lalle a duba gabar a dubi Kaaba ai sallah gurgurun yadda take a wajen ku lal haqq shine gaskiya min rabbika daga ubangijin haka Allah ya tsara wa mallahu Allah bai zame bi ghafilin marabkani ne ko ya manta ko a ce bai san amma ta'amaluna abinda kuke aikata abinda Allah ya umurce ku kawai ku ci gaba da yi inji Allah subhanahu wataala sai ya ce ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام نعم وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون Allah ya ce wa min haythu kharajta duk inda ka fita annabi sallallahu alaihi wa sallama fawalli wajhaka ka juyar da fiskanka shaqaral masjidil harami daura da masallaci mai alfarman nan kai sallanka annabi Muhammad wannan shine umurni na hudu ko wa haythu ma kuntum kuma biyan annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda kuka kasance makka ne a madina ne a wata ƙasa kuke ne kowane irin ƙasashen duniya a tudu ne a ruwa ne a sama ne fa wallu wujuhakum ku juyar da fiskokinku shaqarahu daura da wannan masallaci umurni guda biyar sun kare salloli guda biyar sun kare wannan shi yasa muke sallah guda biyar a cikin alqur'ani ba a ƙara na shida ba da an ƙara na shida da lokata shida zamu yi inda umurni ya karu don haka sallah biyar din mu kenan wanda ya wuce ya saba wa Allah daga bayan waɗannan to sai dai na filfili kuma sai na filfili da dire inna laka fin nahari ko ale abin nan cikin dare ka tashi inna layli fatahajjat bihi ka kai ta nafil filin dire amma salawatul khamsi sun kare duk wanda ya tambaye ka ina sallolin ka kace ga su shikenan sallar mu kenan guda biyar ga sunan alqur'ani ba a ƙara na shida ba guda biyar dinnan sune muke yi sune ake hada umurnin su ne kuma idan an ɗauko da waƙimus salata su kuma waɗanda suka ba da wannan aka haɗa da wannan shine zai ba mu adadin raka'o'in mu daidai wa daida in kulli safa komi namu yana cikin alqur'ani dan uwa musulmi don haka Allah ya ce wato fawallu wujuhakum shaqarahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja abinda yasa Allah ya ce ku dubi Kaaba ku yi sallan nan don kada wato hujja ta kasance ga mutane akan ku kun ce addinin annabi Ibrahim kuke bi to ya ba ku bin alqiblarsa kaga yahudu da nasara za su samu kofa su kafa muku hujja inji Allah subhanahu wataala illal ladina zalamu minhum sai dai yahudu da nasaran da suka yi zalunci kansu da kansu daga cikin su suka zo suka yi muqabala da ku akan wannan ko za su zarge ku akan bin wannan tsari da Allah ya tsara muku fala takhashawhum kar ku ji tsoron su ai kar ku ji tsoron laumata la'imin zargin mai zargi daga cikin su wa khashawni ku ji tsoro na ni Allah inji Allah subhanahu wata'ala wani utimma ni'imati alaikum kuma lalle na cika muku ni'imata akan ku gaba daya wala allakum tatadun domin ku kan shiriya tsarin da na muku nan shine ni'iman ku al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina an riga an kammala muku sai dai ku yi aiki kawai inji Allah subhanahu wata'ala sai ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون kamar yadda aka lissafo muku wannan annabawa kaf wanda Allah ya aiko su kuma ya kawo musu littattafai zuwa ga mutanensu suka shiryar da mutanensu kama arsalna fikum rasulan minkum
kamar yadda muka aika musu to haka kuma muka aiko muku rasulan wani manzo minkum daga cikin ku shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yatalu alaikum ayatina wato annabi Muhammadin yazo yana karanta muku ayoyin mu shine alqur'ani wa yuzakkikum yazo yana tsarkake ku ku bar shirka ku bar kafirci kuna dawowa daga kuna shiga addinin musulunci sannan yana tsarkake ku da kyawawan ayyuka don a share muku zunubanku wa yu'allimukum kuma yana karantar da ku alkitaba alqur'ana littafin alqur'ani domin annabi Muhammadu sana'an da yazo yayi kenan in ma yayi kasuwanci ko yayi wani neman kuɗi da yi wannan na neman rayuwarsa ne amma abin da yazo ya karantar alqur'ani ne qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adarakum bihi faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun ba don Allah ya ga dama ni ya aiko ni ba inji annabi sallallahu alaihi wasallama ai ma talawtuhu alaikum ni da ban tsaya ina karanta muku alqur'ani ba wala adarakum bi da ban koya muku shi ba faqad labitu fikum umran min qawli mun zauna da ku a kasar Makka a garin Makka shekaru da yawa ba ku taɓa jin na ce uffan ba ashe Allah ya turo shi ya karantar mana da alqur'ani kuma ya karantar ya tafi to wannan shi ya sani shi ya tsare shi aka aiko shi da shi yan uwa musulmi to don haka ya talu alaikum ayatina yazo yana karanta muku ayoyinmu wa yuzakkikum yana tsarkake ku daga miyagun ayyuka daga kafirci kuna dawowa addinin musulunci sannan kuma ya koya muku kyawawan ayyuka wanda kyawawan ayyukan nan su za su zo su share muku zunubanku aqimis salata arafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'ati zalika dhikra liz-zakirina haka Allah ya ce ku yi ta salloli innal hasanati ai inna salawati wannan kyawawan salloli da kuke yi da kuke gani kuke wasa da su yuzhibuna sayyi'ati suna share miyagun ayyuka suna share zunubai zalika dhikra liz-zakirina dagewa akan sallah ko yaushe ka tsare lokatanta ka tsare alwalanta ka tsare dokokinta ko yaushe a same ka akan haka zikira lizzakiri shine zikiri ga masu son su yi zikiri kuna yi ana kankare muku zuben da kuka yi ana yafe muku yan uwa musulmi don haka ashe kenan Allah ya aiko mana baiwa Allah ya aiko mana alheri to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta muku alkitaba littafi yana koya muku shi wal hikmata wal amra wan nahaya wal halala wal harama wal qabiha wal hasana yana koya muku mummunan abu da kyakkyawa don ku kauce yana koya muku mai kyau da mummuna ya nuna muku don ku kauce wa mummuna ku yi aiki mai kyau yana koya muku halal da haram don ku kauce wa haram ku dawo kan halal wannan aikin annabi sallallahu alaihi wasallama kenan kai wa yu'allimukum annabi dai haka yayi ta karantar da ku malam ta kunu abunda da ku kasance ta'lamuna kuna sanin sa ba da can wani mutum sai ya auri kanwarsa da can mutum sai ya auri matan babansa da can mutum sai ya auri goggonsa irin waɗannan duka annabi sallallahu alaihi wasallama yazo aka bashi qur'ani yayi ta gwada muku shi kar ku yi kaza kar ku yi kaza kar ku auri matan baba kar ku auri matan ƴaƴanku kar ku yi kaza kar ku yi kaza malam kar ku auri agololinku da kuka sadu da iyayensu amma in ba ku sadu da iyayensu ba fala junaha alaikum za ku iya auren agololinku saki uwar malam ku ji abubuwan da wayu allimukum malam takunu ta'lamuna haka annabi ya ta karantar da ku malam takunu abunda da ba ku kasance ta'lamuna kuna sani ba saboda haka fadhkuruni adhkurukum washkuruni wa la takfurun saboda haka fadhkuruni ku ambace ni ku ta ambato na ai fa'buduni wahiduni ku je ku ta bauta mini ku ta kade ta ni ina jin dadi in ni Allah kenan azkurkum sai in ba ku aljanna shine ma'ana azkurkum in dai kun yi min haka ni ku azkurkum jawabu in kenan jawabu talabi din kenan azkurkum ni ko zan ba ku aljanna washkuruli ku je ku ta gode mini a takaice bangaren bauta kar ku bauta wa kowa sai ni in kun yi haka kun gode mini wala takfuruni kar ku kafirce mini bayan kaji abinda Allah yake nema a wajen mu sai yace يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة yace mana إن الله مع الصابرين
kun yi umurnin da Allah ya mana ai akwai aiki yace to ya ayyuhal ladina amanu istaqinu bis sabr ya ku wadanda suka yi imani suka yarda da wannan jawabai da Allah ya mana yanzu istaqinu ku je ku nemi taimako bis sabri da yin sallah ala ibadatillahi ala tauhidillahi ku je ku nemi taimako da yin hakuri wannan ayyuka da Allah ya faɗa sai an yi hakuri yin kyakkyawan aiki sai an yi hakuri barin mummunan aiki sai an yi hakuri dagewa akan ibada sai an yi hakuri Allah sai ya ba mu shawara yace to mu je mu dage da yin hakuri duk abin da ka kai a duniya to sai ka yi hakuri in baka hakuri ba sai ka lalace ya kuwa musulmi bi sai an yi hakuri yadda sai an yi hakuri biyayya ga Allah sai an yi hakuri yin kyakkyawan aiki sai an yi hakuri rinsa ido a bar mummunan aiki sai an yi hakuri shi yasa Allah ya ba mu wannan shawara yace ista'inu bis sabri maza ku nemi taimako da yin hakuri hakuri shine tsororuwar abu akwai abubuwa da dama a duniya wanda ba za mu iya lissafa su ba amma yace wasdir alama asabaka inna zalika min azamil umur hakuri shine shugaba a duniya kaf inji Allah subhanahu wataala wanda ya rasa hakuri a asara ta kama shi a nan duniya da kuma kiyama amma idan kai hakuri to zaka zama mutumin kirki Allah ubangiji ya samu dace Allah yace innal wassalati da kuma jurewa a san sallah ita ma sai an yi hakuri idan baka yi hakuri ba yanzu wani abu zai firgita ka baka yi sallah mai kyau ba yanzu ko aka ce innal hasanati ko sallolin nan masu kyau yuzhibuna sai duk wanda ya sallah mai kyau to sai an share zurbin da yake da shi haka Allah ya faɗa aqimi salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli ko yace innal hasanati ai innas salawati yuzhibuna sayyiati Allah ya tabbatar ba shakka duk wanda yake kikkiawan sallah to ana share masa zunubi da ita don haka ashe kenan in ba hakuri ba yaushe zaka tsaya kai sallah sai ka kokkofa ka tafi kana tafiya a jefe ka da ita an yi biyu babu sallan bata karɓo balle ta share zunubi kaga ƴan uwa musulmi sai a shiga matsala to shi yasa Allah ya ba mu shawara mu je mu nemi taimako ana neman sa da yin hakuri ne in ka samu wannan hakuri to kowane al'amari zai tafi daidai wassalati da yin hakuri akan sallah a natsu a yi ta mai kyau don ta amfane mu ta share mana zunubi inna Allah kuma sannan dadin dadawa lalle Allah ma'as sabiri da shi kuma yana tare da masu hakuri to yanzu kaga bi aka ce Allah yana tare da kai yau kana da matsala ne ba kai kake kai wallahi baka da matsala duk duniya ma in ta kika wallahi tallahi baka da matsala Allah dai yace yana tare da kai wallahi matsala kan ka huta ya kore da gaske mana ko wani ne ya samu kai ka wallahi ba zai iya ba Allah ya samu dace ya kuma mu abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu saurare duk inda kuke a duniya Allah ubangiji ya tara mu a cikin ladan kuma bamu ikon aiki da shi Allah ka gafarta mana ka gafarta wa iyayenmu ka gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah ubangiji ka ga samu gama lafiya Allah ka bamu lafiya ka bamu zama lafiya wannan ƙasa ta mu Najeriya dai Allah muna roƙonka alfarma wannan alqur'ani Allah ka zauna da mu lafiya ka kade mana fitintunin nan wannan matsatsi da ake ciki Allah ka dauke shi Allah ka sauka mana walwala da wadata Allah ka kawo mana abinci ya wadata albarka alqur'ani Allah ka samu gama lafiya haka nan muna addu'a da kasashe makon kanmu irin su Nijar Allah ubangiji ka zaunar da su lafiya albarka alqur'ani Allah ka samu gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala المرسلين والحمد لله رب العالمين Allah na manta